Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake saduwa da ku a sabon shiri namu na IBM Tech TV. Bidiyon mu na yau zai muku bayani ne akan yadda zaka dawo da abubuwan da ka goge a cikin wayanka. Kamar yadda kuke gani a wancan bidiyon mun muku bayani akan duka wayannan application din, to a yau za mu yi bayani akan wannan ne. Kun gani ya sa recover deleted files, secure and save. Ga yana yanzu nan zai nuna maka yadda application ɗin ke aiki, how it is work, sai ka karanta. In ka karanta sai ka ce let's start. Kamar yadda kuke gani yanzu ya ce photo recovery ko video recovery, audio recovery ga settings. To yanzu mu muna so mu yi recovery na video ne ko hoto, sai ka danna duka zaɓa wanda za ka yi a ciki. Duk za ka iya yi. Yanzu misali bari mu danna na video ku gani. Zai yi searching ga su nan files, bidiyoyi guda 5 ya yi recovery ɗinsu. Da ya gama dawo da bidiyoyin da aka goge, zai nuna mana su. Kamar yadda kuke gani ga su nan ya nuna mana wayannan bidiyoyin da an goge su. Misali bari mu shiga nan. To shi ma yanda za ka yi restore ɗin, kawai za ka zo nan ne kai makin. Misali yanzu kuna gani, yanzu sai kai makin ɗinsu a nan sai kai makin, kawai sai ka ce restore. Misali sai in ce restore, ga yanan yana restoring ɗinsu. Da ya gama restore, ga yanan ya yi 2, ya yi 3, ya yi 4, ya yi na 5. To yanzu ya gama restoring ɗinsu, ga yana ya ce mana file restored to restored videos. Yanzu da ka je wayanka kawai, misali yanzu idan ka je za ka gan su da abin da kai restoring ɗinsu za ka gan su. Misali bari mu je file, duk abin da muka goggoge za su dawo cikin file ne, za su dawo su zama suna kan wayanka ne, ba suna kan wancan application din ba. Amma in dai baka restoring ɗinsu ba, suna nan akan application din ne har sai ka yi restoring ɗinsu. Misali yanzu sai mu ce image, kamar yadda kuke gani ga nan, za ku ga duk hotunan da muka yi dawo da su, za ku gan su. Misali in muka je nan, yanzu application ɗin yana nan yau ga su nan kun gan su. Ga yana ya sa mana restored video, ga su nan wayannan bidiyon su ne muka daddawo da su kamar yadda kuke gani. Mun gode, kada ku manta da subscribing da liking da sharing.